Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ladies and gentlemen, ina yi wa kowa fatan alkhairi. Ni ce Bilkisu Muhammad Ali wa kuta kuka sani a cikin kayatattun shirin na Daso yar Makaho wato ma'ana Daso. Ku ci gaba da bibiyar mu a YouTube channel namu Adam A Bangis. A kowane sati ranar Monday zamu na sake muku sabon shirin mu ci gaban Daso yar Makaho. Sai ku danna subscribing, ku danna alamar sanarwa a nan kararrawa. Nagode. Amma da bari ni yamman nan dan duba. Kai. Lau. Mutum ne? Mutum ne mana. Daga ina kai kuma? Kai daga ina kana gudu. Wata na shida a dajin nan. Ye! Kai me kaka? Kamo na kai. Kamo ka? Eh, wata na shida a nan dajin da kake gani. Ye! Sati na 3 ina gudu, ban ci ban shan ruwa ba. Me kawo kanan kai kuma? To ai ni nan da ka gani. Eh, Yanzu da aka sauke ni ina nan na zo neman ƙarin kargo ne. Ƙarin kargo. me za ka yi da shi? Kuma a area nan din ma Allah bai sa na gani ba shine nace bari in danyi yamman nan. Kai amma wannan kana da hankali kuwa? Ye? Eh, na kama ka. Ye? Na kama ka. A kai ka mun kama juna kai. No! Mun kama juna kai. No! Kuke ni. Me kake nufi? Gaske ni. Kaga Allah ofisa mu yi abu daya. Ni yanzu kawai ka taimake ni taimake ka. Wallahi zan kai ka gurin kwamishina. Kwamishina? Sake. Ai na saki ka. Salame ni. An rada kwamishina ai. Allah ka salame ni. Ye? Kawo. Yanzu abin da za a yi dai. Kai. Mana sai san manya. Waye kai? Dan uban waye kai? Ni? Eh, waye babanka? Ye? Waye babanka? Ba shau. Eh, Ye. Ni dan sarkin garin nan ne. Ni dan sarkin garin daga tsalle ne. ban wani abu. Ye? Ban wani abu. Bayan- Ka bani wani abu in mu ce. Ni ba taimake ni in taimake ka ne. Kai ma To. gudu kake yi. Ni ma na zoli. Taimake ni, ya za a yi? Ka taimake mu wuce, ya za a Abin yi? da za a yi kawai ɗaya ne. Ka Eh. taya ni neman ƙaran kargo. In na yi wa jirgin mu waya yanda ya zo ya sauke ni. Eh? Kama. Da jirgin da zo. Na kwale-kwale, jirgin ruwa, Jirgin sama. jirgin sama Ni mai jirgi fanka haka. farfar Duk wannan. garin mu ba wanda ya kai ni kuɗi. Yanzu ma ba da I'm albarkacin sorry, da so. Ladis, I'm sorry. Yanzu ma ba da Sorry, albarkacin. Yawa. Sorry. Ofisa. Sorry. Ofisa. Ai kai. Yanzu kai na za ka yi. Yanzu abin da za a yi ɗaya ne. Eh. Ka taya ni neman ƙaran kargo. Eh. In muka samu Allah ya samu samu. Kawai sai ma jirgi waya sai mu tafi. Allah. Allah. Ah, ta mutu, ya ka mutu. Ofisa. Salamu abinda ina fada wannan yan uwana mu an bulaye karaye yan uwana mu wannan gaba daya abinda ina fada wannan ku yi amfani da shi mutane wanda suna waje da suna ciki gari kenan da wanda suna jeji ɗabudu wannan kun samu duwano unduya yana zina so amma ku sanna da sirri kwanan na hatu za mu kai hari gari daga sale wannan da kuna fada ko sale daga ne wannan za mu kai hari in kun samu mutane babu babba babu yaro duwano ku yanka su yan uwana na waje da na gida da na kusa duk inda kuna nan in kun samu duwano kar ku bari fa na fada na nana ta duwano da buta tu duwano sai ai tidanza banza ne a yanka a ron nawo an karaye suru bula ya tu a ruwan don nawo kar ku bari in kun samu ku yanka bisalam Jamila, Na'am mai
To yau fa ranar murna ne fa. An ce kowa da kowa ya tafi Sambisa. Mai gari ya kawo taliya muna shi kuma shi ma yashe yana son Daso ya tafi Sambisa. Kowa da kowa labari ya cika gari. Kowa ya tafi Sambisa nake kai. Allah ya yi mini arziki yaro kam. Wallahi don ma Daso din ba ta jin magana wallahi. Ya ubangijin Allah sa samu abin na adaci maganin nan. Amma fa gaskiya maganan gaskiya ko ya kamata a zauna a nutsar da Daso a gida. Ta daina fita yawo ya wannan. Saboda yanzu idan an samu wannan maganin ya za a kare in ta tafi yawo ba ta nan. Mai gida? Jamila. Ya ci a samu a tsara Daso a gida saboda kaga mutanen da kasu je su sha wahala sun tafi je su dawo a zo ba a same ta ba. Haka ne, gaskiya Daso kam sai mun kula da shi. To amma yanzu din ba ta Daso yanzu kafin bar Daso din ka tashi mu tafi bara. To shikenan yanzu babba. Ya kamata mu tashi mu je mu samo dan abin da zamu ci ko? Shiri zamu yi zaka zamu tafi bara. Assalamu alaikum. Wa alaikum. Alaikum salam. Yawwa Makaho. Na'am. Ku zo mu je fada ana neman ku a fada. To kai haka ake yi ba sallama kawai ana neman sai ka shakirin lahira. Gaggawa ne ana yi sun kira ne yana neman ku yace akwai maganar da za ku yi yanzu. Ka gaya musu zan shiga wanka. Maganar gaggawa ne maganar yanzu. Wani iri gaggawa? Sun kira ne yana neman ku a fada. Nan gidanka ne? Ka zo mu je yanzu ku zai dawo. Allah sa dai ba Daso bane ta jawo mana masifa. Shi ne kawai. Daso wannan. Yanzu mai gida tafiya. Ina juwa. Yanzu zai dawo. Ina Sun kira ne yana neman shi. Ina juwa. Kai wannan mai. Kana ina ɗan kaluri? Ga mu nan fa. Inuwara. Mai gida ya dawo ya kunja. To Allah sa dai wannan ya ta ku ba wani abu ta dinki ba mana a gaban mai wannan. Ba ka ba a ce wai duk mutumin da za a kira shi a ce ni da wani fada to akwai ba. Gaskiya ni abu yanke amma bari da ya dawo za mu ji tukunna. Tunda ba mu sani ba muna nan zaune tare aka zo aka sallama. Allah ya sa lafiya. Ni wallahi har na matsin koma gida. Wallahi ba inda za ki ga ƴar uwata kina ganin Allah ya ka miki miji a wurin. Ba inda za ki Kai jama'a, ni dai gana jejin Sambisa ne. Ni kuma na gama iya yawo na ni bin samu wani abun ba. Kuma an ce sai na samu wani abun na koma tukunna wannan Makafo idonsa zai buɗe ya samu biyan bukata. Na daki gabar, na daki yamma, kudu arewa abun gashi nan dai. Kuma jejin nan ya rufe kai na kule. Kuma an ce in na samu wannan ƙarin kargon na rike shine jeji zai buɗe in je ko ina. To yau gani a duku. Babu Hamza ba goɗuwar Hamza gaba ɗaya abun inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wayo Allah na wallahi sai da Lubabatu ta daure ni na zamu dan Borno ya kunce ni nan a duniyar Allah na sai na samu wani abu har 3,000 na bashi 3,000 nan da ko gyaɗa na sai a shekara ban isa cinye shi ba to ni kuma ban samu ƙarin kalgon ba wallahi dan koma ban samu ba wallahi gara na shiga na bata gaba ɗayan sai na samu don in koma ma abin kunya ne ni ba Hamza ba godiyar Hamza ban samu ba kuma da wani ido za ta gani wani ƙarya zan mata wallahi gara ma ni da dauren ma na zauna wallahi tallahi garan zauna dauren ni dan koma gida haka wallahi garan koma bayan kama abin da ya dame ka daban abin da ya dame ni daban ni na ta surutu a ka da jikina kana jina munafikin banza munafiki Waya wata wallahi la waya Allah wallahi ba ni bane na Allah da Allah bane waya Allah na waya wallahi ba ni bane da Allah da annabi ku yakuri wallahi ba na gani mu billahi la ilaha illallah wala ilaha illallah waya Allah waya la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam waya Assalamu alaikum. Wai gari. Mu ya zo da shi. To. Kai, ka kire ta kuma. Kai. Ha? Ya an ka kire ta kalmi ka bana. To,
Ai mun sani in mun iso kan za mu shirya ai. Mai gari. To, ba. Yawwa mai gari ga makahon ya kawo shi. Yawwa amma ka masa ma bayani tukun. Mai gari baya nan fa na ji kana mai gari. Sun kira ne mai gari. Ai yanzu ku ya kashe mai gari yayi. Waye? Ba ya tura shi sun bisa ba. Don Allah kana ina. Dan Borno. Ka gani na sani baka so na karka mini shari don Allah. Ba Don shari Allah. bane. A'a ni ban kashe kowa. Mai gari ya je nima muku magani a sun bisa ba. Yawwa yana son yarinya a gidanmu ba. Shine mu ya daura sun kira a mai gari. Mu ne waziri. Yanzu. Yanzu haka sun kira shi ne mai gari. To. Ni ne waziri. Wannan kam mu abu na Allah ne. Yawwa shi yasa ya ce mu kira ku. Ina Makaho. Rami. Kasancewarka a garin nan. To. Fitina ne. Babba ma kuwa. Fitina ne. Uwa uba ka jawo koma baya ta tattalin arziki a garin nan ta bangarori daban-daban bila adadi. Me nayi? Don Allah me nayi? Saboda makantanka ka sa mutanen gari duk sun baje wai nema maka magani a Sambisa. Wai don Allah me nayi muku ne don Allah haba don Allah me domin baɗa mi wai wannan neman magani ne za su dawo fa. Wa ga ma za su dawo? Za su dawo wallahi. Waye taba gaya maka cewa an je Sambisa an dawo? Abu na Allah ne? Allah ne mai yi. Na ɗaya kenan. Na biyu sanadiyarka wanda suka tafi Sambisa da yawa sun mutu. Wa ya gaya muku ne wai ku zai warke? Zai warke ai magani jarraba. Ai tunda Allah ya bar ku haka yana so ya gan ku haka ne. Amma ku ya dange wai sai ya samu magani. Magani za a kawo. Ai ba warkewa ai ku. To. Abu na ƙarshe kuma. To. Koran kare za mu ma a garin nan. Ranka daɗe me nayi? Koran kare. Na she me ta yi? O duk kai ma baka san duk abin da gawo To ba sani ba wallahi. Wai ga Allah ku tsaya. To kuma akwai wani mai gari ne bayan wannan? To yaushe aka naɗa shi ne har da zai kore mu a gari? Koran ma na kare za ma, koran kare. Ranka daɗe ai haƙuri. Ina. Tunda abu ya zama haka ka tsaya ka ji. Ni ba masifa ina so ba. Saboda Allah yanzu mai ido ma da ya za a kore shi bare Makaho. A duba a gani in akwai adalci a cikin wannan gari. To za mu yi duba. To. Mu yana da magana. Ai haƙuri za mu yi duba. Yawwa mu zai nema mar alfarma. To. Duba da wannan fada mai cika da adalci da tausayawa al'ummanta. Ni da waziri na mun tattauna za mu maka alfarma. Alfarman da zan maka shine ina yarinya ta gidanka nan. Ba kuwa kanwa mata na. To in ka aura min ita sai ka zauna a garin nan. Mai gari ne zai aure ta. Ku tsaya. Ban yi alƙawari haka do Allah saboda yarinya ni ba zan mishi auren dole. Ba magana auren dole ko alƙawari ko ba alƙawari ba wannan ba shawara ake baka. Umarni ne fa mai gari yana ba ake baka. To shikenan. Na baka nan da awa ɗaya. Shikenan. Kai tunda an ce makafi kuna kallo ta zuciya ba. Ni ma ina kallo a dukiyanka wani lokaci ina kare minti daya ku zai bar garin nan. Na daka nuri. Ga mu nan kai gari. Makafo. Ka tashi yanzu ka tafi nan da awa daya ka kawo mun labari. Wai zai da kai haka zaka tafi. Ba ku kun ce makafi kuna kallon ta zuciya ba? Ya tafi ta zuciya. To, ka tafi. An zalice ni. A wannan fadan?